Salamu alaikum Bazum Muhammad naman doki ga yawa ga daci Bazum Muhammad na tambara ikon Allah jirgi da mutun ka dau kayansa karkandam Alhaji Bazum Muhammad Maryama haya gaga ayya kai sama en Nijar garaba gardama aka samu ke da rinjaye PNDS tarayya a Nijar duka sai ba zan a desiya mutum sai baba insha Allah. Allah ke ba mu kowa a koyaushe yala jirgin mu zai tashi mai nawa an barka da sha lokaci yayi kowa sai ya fito mu je can gurin zaben mu shine gwani na Bazum a dubu ne a ban tafiya ka huce duk sina tsoro ka tsaya duka sun kwanta tambari bugun mutum daya doro na tambara sha mu tafi sai Bazum ko gobe ganga buga wani gangar sai Bazum cikin kasar Nijar sai Bazum kuma sai Bazum wani na angon tambar shadaka sai Bazum Musa TE ne maka tambura sai Bazum Bazum Muhammad ga waƙal mun hada sai Bazum mawaƙan zandar gashi muna faɗi sai Bazum sai Bazum damunar bana dai albarka sai ku zo mi shuka tun wuri Nijar mun rike gaskiya mu tarayyar mu gaba daya yan Nijar ba wani jinkiri tarayya za mu bai daya tarayya babbar jami'a kowa ya santa da kokari Nijar mun rike gaskiya mu rike ta mu samu ta kuri'a mu dau Bazum shine gaskiya Nijar mun rike gaskiya Sadi Adam mai nasara na kawo tawa gudunmawa Nijar sai Bazum Nijar sai Bazum san ta yi lashewa talakawa sun yi da fifi tarayya ba sauyawa zaben da za a yau ba shakka Bazum ne zai lashe tun an yi an gama sai Bazum yan Nijar sun yi amsawa sai Bazum ya haya siti ne dan zandar na faɗa sai Bazum jalla mai kyauta rabbana ga kama mu yabbana ga kama mu mu sai Bazum ƙauyuka fa sai Bazum duk birni sai Bazum ce wani na sayar mai gulmi amma je si zandar kuma daji ba na tsara na ce muku ni din sai Bazum dan taskar dan kauna ya faɗi ba sai Bazum Ga jami'iyyar talakawa ba ta kyamala al'ummata. 'Yan Nijar
tsaro an ba mu gaba daya. Yan Nijar mun rike gaskiya. Shekaru har 10 da kun kayo ku maimaita duka baki daya. Yan Nijar mun rike gaskiya. Mustapha MKD ne nake baituka na gun mai gaskiya sai Bazum. Na kawo gaisuwa ta gare ka Bazum ja gaba. Kaga dogo dan taskar na Nijar kai na tsawon gaba. Yausiyam turta zo kuri ka kawai za a zuzzuba. Masu riga dai sai dai su ganka a can a sahun gaba. Ka take makiya Bazum kai ne gwanki gaba. Usman na kowa ga baiti na zuzzuba. Sai Bazum na faɗa na ce sai Bazum. Sai Bazum. Desiyam turgado don maza Bazum zabin talakawa. Yan Nijar mun rike gaskiya. Ka ci zaɓe tunuma an gama mu jira ranar rantsarwa. Tarayya za mu bi bai daya. Bazum a kujerar mulki ta kasa zai amfanarwa. Yan Nijar mun rike gaskiya. Ibis ni da ƙuri'a ta Bazum zan baiwa gaba daya. Yan Nijar mun rike gaskiya. Mu kasa mu tsare kuma a sanar ya lashe zaben bai daya. Sai Bazum, sai Bazum. Samu ke da rinjaye PNDS tarayya a Nijar duka sai Bazum Malaysian tur sai baba insha Allah. Ka samu ke da rinjaye PNDS tarayya a Nijar duka sai Bazum Malaysian tur sai baba insha Allah. Insha Allah, Adeziyan mutum sai baba, insha Allah.